barakatuhu. Yan uwa barkanmu da haka, ina kowa fata alkhairi. To, ga wani tunatarwa ko kuma in ce wani labari mai ɗauke da al'ajabi. Wani bawan Allah ne mahaifiyarsa ba ta da lafiya, aka kira shi doctor ya kira shi ya ce ya yi sauri ya zo asibiti da mahaifiyarsa a jikin nata fa ya yi nisa don ba za ta iya ma rayuwa nan da ba za ta iya ma kaiwa gobe ba. Sai ya zo cikin sauri su yan kayayyakin da ya so mahaifiyarsa ya zo a kan hanya, sai motarsa ba mai, sai biya ta wurin shan mai. Yana wurin shan mai sai ya hango mage a jikin bango. Magen tsananin yunwa, tafiyan ma sun kasa yi da yarta, sai ya nufi shago wajen ya so mata gwangwanin kifi. Ya so mata gwangwanin kifi ya zube mata da ita da yarta suka ci. Shi ne shigo mota ya tafi zuwa asibiti, ya nufi wato asibiti. Yana zuwa asibiti sai tarar da ba mahaifiyarsa a gadon da take a kwance, sai yadda kayayyakin da ya ɗauko a hannunsa. Ma'ana yana nufin mahaifiyarsa har ranta ya yi a Allah ya mata cikawa, tun da ya ga bai ganta a ɗaki, ma'ana dai an kai ta ɗakin gawaye. A cikin damuwa a hargitse ya nufato ɗakin wato babban likita, babban doctor. Yana mai tambayar doctor ina mahaifiyarsa. Doctor ya ce kautar da hankalinka, relax, mahaifiyarka lafiya lau, ta samu sauki. Ya nuna mai ɗakin da mahaifiyarsa ta shiga take. Yana nufato ɗaki sai tarar da mahaifiyarsa a zaune a kan gado, tana zaune tana fira da mutane tana dariya. Abin ya yi matuƙar bashi mamaki, sai zo ya nufato mahaifiyarsa ya ce ina tuni kira da aka yi aka ce mun fa ba za ku iya kai gobe makon horarsu. Ya kai hakan ga uwarsa, mamarsa wato ta yi dariya ta ce ka ji ɗan nan, to gode ma Allah kuma ka gode ma wannan mage ga da kake gani. Sai yana mai duba ya hango ta ya ce a wancan magen hanya ba ita ce wadda na gani akan hanya su da yarta ba, har na shiga shago na so musu abinci suka ci, to ya kai kuma abin mamaki suka riga wani asibiti. Ta ce to ni a lokacin da nake cikin mawayancin hali na ga ta ɗaga ƙafafuwanta a sama, kuma wani ikon Allah tana sauke ƙafafuwanta a sama, sai na ji na samu dama bana jin komai a jikina ko kasala bana ji. To ku diba ƴan uwa ƴan adam, mage fa ba bani adam ba, dabba fa ita ce ta roƙa mahaifiyarsa har ta samu lafiya, ta samu dama, rai na hannun Allah. To ƴan uwa haka yana tunatarwa kenan mu rinka yin alkhairi, mu rinka sadaka. Wallahi idan muna sadaka, idan muna alkhairi, wani cutuka ba za su shafe mu ba, ba za su shafi iyalanmu ba, kuma ba za su shafi ƴan uwanmu, ba za su shafi iyayenmu ba. Kuma yawaita sadaka Allah yana karkare maka zunubai. Yawaita sadaka ba sai na saki nana ta kun san ko me yake nufi da sadaka. Yau sai kaga wani ya zo yana neman kuɗi a gunka, kai baka taimaka masa ba, amma zagin shi ma za ka yi har da cewa kai ba ka isa ka ka nemi kuɗi ba. Akwai wanda ke cewa da ƙarfinka ka kai ka yi da goma na ka samu kuɗi. Wani wanda ka ga ya zo gunka nema ba wai don baya da ƙarfi ya aiki ne, a'a, wani ya rasa ne, aikin ma ya rasa, bai san ya za yi ba kuma yana buƙata. Kinan ka taimake shi kamar yadda Allah ka yi taimake ka. Maybe mai yiwa take iya taimakon da za ka yi shi ne Allah zai maka wani buɗi wanda kai ba za ka taɓa tunanin ma za ka samu ba. Kada ka yi tunanin wai kai kana da shi wancan baya da. Mai yiwa shi wanda ya zo nema wurinka Allah zai juya ya kasance shi yana da, kai baka da. Haka zo kuma nema wurinsa, kada ka manta idan ka zo nema wurinsa da kunya ma ka je nema wurinsa, saboda ya zo kamar wulaƙaici. Ka komi da hulɗin arziki, talauci, menene da hudar duniyan nan duka nufi na Ubangiji, duk kuma Allah bai rubuta ya samu ba zai same ta ba. Da haka yan uwa mu kyautata. Akwai yan uwansu suna neman taimako, wallahi ba za su taimaka musu ba. Yan uwa na jini ma idan ma ya kira ka a waya maganin kake ya takura maka, dan ka san ma roƙonka ne zai yi, wani ma ba za ka ɗaga mishi waya ba. Why? Dole nan ta duniya za mu mutu ne wata ba za mu mutu da ita ba, kuma abin da muka aikata kyautar da muka ita ce za mu iskewa a can lahira.